Spyro. Now only me one life. See us in daylight being sunrise. I will never leave your side. I will never ever go. I dedicate my time. Shakai mini korafi, kai na sukan wani tsokaci. In baka so na ka koma, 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 koma. To rigima ba a yi da ni, waɗansu na ta gaba da ni. Wai dan ina tara su ma, share baba ma ya faɗa. In this life, yala makiya, keep on fight. Ka damƙe littafi, haka shine lissafi. Da haka alhamdulillah, everything fine. Check my balance, everything inside is mine. Make you trust me. Idan kun ji inda na yi in sako, shine burinsu na farko. Masu